Dattiwa, da kake? Kai, sai hankali. Kana lafiya? Lafiya. Ni da lafiya. Lafiya. Madalla. Ni me ka san me yake damuna? Ni har yanzu batun zabe na chairman party na local government da aka yi din har yanzu abin ya yi shiru, ni ban san me dalili ba. Me yake faruwa ne? Zaben chairman na local government. Na chairman party ba. To ai baka sani ba. Na APC. Mu magana chairman party. Ka gani Habu Mutti. To Alhaji Abu Mutti. Alhaji Abu Mutti. Na gari fa aka she na kowa. Na kowa ne. Kuma shi mutum na gari tunda an she na kowa mu dama shine namu. Kuma Habu Mutti yana garin nan. To wa kuma ja mu je mu she ka tashi wani. Ai magana ya kare kai. Amu alaikum salamu. Ka sa kuna gulman fati. Wallahi. Kuna gulman fati a radio. Fati ne me? Na chairman party wanda za a yi zaben nan. Na APC? Na APC. Ku banda abun ku. To ni magana da na Abu Mutti ne. Haka ne. Wato kasan abin da yake so ka fahimta ita gwamnatin tarayya lokacin da aka zo aka dan shiga rikici na jam'iyya sai ta soke dukkan wani shugaban jam'iyya na kowace tun daga karamar mazaɓa har zuwa na tarayya daga lesado sai ta hada kwamiti ta ba da tiyateka shi kuma shugaban kwamitin sai ga cewa akwai dan kurakure a cikin wannan kwamitin da baya sai ya rusa ya rusa yanzu ya ba da izini za a sake sabon zaɓe tun daga kananan wards har ya zuwa na jiha haka muka ji amma ni abin da nake so ka kwantar da hankali ga kai shine Habu Mutti muna kyautata zaton zai koma saboda babu wata babu wata goni na zai koma shugaban jam'iyya da ake wasa da shi saboda mun riga mun sani Adama Turu local government yayi mana chairman na jam'iyya kuma ya tabbatar da cewa jam'iyyarsa ta kawo kuri'u a kowace mazaba to wannan shine matsayinka na shugaban jam'iyya abin da ake so mazabarka karamar hukumar ka kawo jam'iyyar kuma magana kana kawo magana da dattijo ne don haka kun kwantar da hankalinku Habu Mutti yawa ciyaman ne na jam'iyya nagode mun gode Allah ya saka albarka wato goni na zai koma kaji magana goni na kamar ma ci ko ina bashi aka shi Habu Mutti fita na ce kawai a guje kai sai fari'a ina makaranta in yara ko ka san yara in suka ji abu mai daɗi ko wani abu in suka ji Alhaji Abu Mutti kazan nan ko a wakan nan sai ga faɗi hankali na ma tashi ka zo gidana ka kama dan maraki to nagode inda ka ji Habu Mutti an shaya shi ka zo ka kama dan maraki to shikenan nagode zai ci man Allah ya ci nagode ni ina ga yau annan zan wuni ma a to ni bari in wuce can din to shikenan ni ma bari in je wajen wannan mutumin nagode mai gari